يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وأصلي وأسلم على من بعث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن اقتفى أثرهم واقتدى بهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bayan haka wannan shine darasi na 4 cikin jerin gwanan darasan da muke gabatarwa akan abin da ya shafi ilimin rabon gado. Idan muku manta ba, a shirin da ya gabata mun yi bayani ne akan rukunai da sharuɗa na rabon gado. A yau kuma da izinin Allah ta'ala za mu bayani ne akan sabubba da kansa wani mutum ya ci gadon wani mutum ɗin. Idan kuma lokaci ya kai mana, za mu taɓo abubuwan da ya shafi abubuwan da ko da an samu dangantaka ta jini ko ta auratayya ko ta 'yantarwa, to za su iya sa ba za a ci gado ba tsakanin mutum da wani mutum ɗin. Kai tsaye sabubban da kan sa mutum ya ci gadon wani mutum ɗin, wasu sabubba ne da shari'a ta tattale su, ta ƙididdige su, ta mai da su ne kaɗai sabubban da kan sa wani mutum ya ci gadon wani mutum ɗin. Wasu abubuwa ne guda uku. Na farkon su shine alaƙa ta auratayya, na biyun su shine alaƙa ta jini, na uku alaƙa ta 'yantarwa. wa'annan su ne alaƙoƙi guda uku wanda kan sa mutum ya ci gadon wani mutum ɗin daban. Za mu biyo su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani insha Allahu ta'ala. Abin da ya shafi aure, alaƙa ta aure, abin da ake nufi da alaƙa ta aure shine ingantacciyar alaƙa ta aure tsakanin ɗa namiji da 'ya mace. Idan aka ce ingantacciyar alaƙa ta aure a nan, an kore duk wata alaƙa ta auratayya wacce yake ba ingantacciya ba, wacce yake shari'ar musulunci ba ta yarda da ita ba a matsayin aure. Kamar misalin mace ta auri mace, ko namiji ya auri namiji, ko mutum ya auri 'yar cikinsa, ko mutum ya auri ƙanwarsa ko yarsa, ko kuma mutum ya auri mahaifiyar matarsa. To kaga wa'annan aurarraki ne wanda ko da an yi su, to addinin musulunci bai yarda da su ba, ba aure ba ne na shari'a. Don haka wannan bai cikin auratayya da ake maganar shi a batun rabon gado. Idan aka ce aure a babin rabon gado, ana nufin mujarradin ɗaurin aure. Daga alaƙar mujarradin ɗaurin aure, to an ƙulla alaƙar cin gado tsakanin ma'aurata ɗin, ko da ba a tare ba, ko da ba a kusanci juna ba. Wannan ita ce alaƙar aure da ake nufi a babin rabon gado. Tana farawa ne tun daga sanda aka ɗaura aure, ko da ba a tare ba, ko da ba a kusanci juna ba. Tunda aka ce alaƙar aure alaƙa ce da kan sa ma'aurata su ci gadon junansu idan ɗayansu ya rasu, to duk wani abin da ke iya kawo alaƙar ta yanke, ya kamata mu yi bayanin shi, domin zai zamanto yana da tasiri akan batun cin gado. Kamar misalin saki ya kasu kashi biyu, kuma kasuwan da ya kashe biyu, hakan na da alaƙa da batun cin gado. Akwai aure, akwai saki wanda ake kira talaqun raj'i. Shine auren da mutum namiji zai iya mai da matarsa ta dawo ƙarƙashinsa a matsayin matarsa ba tare da sabon ɗaura aure ba, ko kuma sabon sadaki. Kamar saki ɗaya, saki biyu. Idan mutum ya saki mace saki ɗaya, saki biyu, matuƙar bata gama idda ba, yana da daman ya dawo da ita ba tare da sabon ɗaura aure ba, ba tare da kuma sabon sadaki ba. Irin wannan saki ɗin, alaƙar cin gado tsakanin ma'auratan tana nan a tsakanin su, matuƙar macen ba ta gama idda ba. Mutum ne ya saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, bayan ya yi sakin da 'yan kwanaki, sai ɗaya daga cikinsu ya rasu kafin ita matan ta gama idda. To alaƙar cin gado tana nan a tsakaninsu. Idan ita ce ta rasu, zai ci gadonta. Idan shi ne ya rasu, za ta ci gadonsa. Wannan shi ne abin da ya shafi saki raja'i. Sai kuma kashi na biyu, saki wanda yake ba'in, wanda yake shi ne miji bai iya dawo da matarsa a ƙarƙashinsa har sai ta yi wani sabon auren. Wancan mijin ya sake ta,
sannan zai iya aurenta da sabon sadaki da sabon ɗaurin aure. Saboda haka idan aka samu mutum ya saki matarsa saki uku, ko kuma aka raba auren ma'aurata sakamakon hul'i, mace ta bujiro da rashin buƙatuwan ci gaba da zama da namiji, to shari'a ta tattali cewa za ta dawo masa da sadakin da ya bayar sai a raba auren nasu. Wannan shi ake kira hul'i. Wannan shi ma yana da tasiri wurin cin gado. Idan aka raba aure sakamakon hul'i ko kuma sakamakon li'ani, mutum ne ya kora ɗan da ke cikin matarsa ko ɗan da ta haifa, ya ce ba ɗansa ba ne, kaga ya zo da babban magana, ma'ana yana nufin zina ta yi kenan. To shari'a za ta zaunar da su, alkali zai sanya kowannensu ya rantse, shi ya rantse wasu adadi na rantsuwa cewa ta yi zina, wannan ɗa ba ɗan shi ba ne. Ita ma za ta zo ta rantse wasu adadi na rantsuwa cewa wannan ɗan nashi ne, ba ta yi zina ba. To idan aka gama wannan mula'ana ɗin, za a raba auren. Shi ma wannan raba auren yana da tasiri wurin hana cin gado tsakanin ma'aurata da zaran an ainihin rabu ɗin. Haka kuma matar da aka sake ta bayan an ɗaura aure, kafin a tare, kafin a kusanci juna, shi ma wannan saki ne da kai tsaye yake yanke alaƙar cin gado tsakanin ma'aurata ɗin. Ko dai zamanto saki na uku, ko kuma ya zamanto an raba tsakanin ma'aurata sakamakon hul'i ko li'ani, ko kuma macen da aka sake ta bayan ɗaurin aure kafin a tare, kafin a kusanci juna, to wannan kai tsaye an yanke alaƙar cin gado tsakanin ma'auratan. Da ɗayansu zai rasu a cikin irin wannan hali, ɗayan ba zai ci gadonsa ba. Wannan shine abin da ya shafi saki dangane da batun cin gado. Sai kuma wata gaba muhimmiya wacce yake ita ma ta shafi saki ne, kuma tana da alaka da cin gado tsakanin ma'aurata, wanda malamai suna kiran wannan gaba da talaqul marid, sakin mutumin da yake cikin halin rashin lafiya. Mutum ne ya saki matansa yana cikin halin rashin lafiya. Halin rashin lafiya a irin wannan yanayi ya kasu kashi biyu. Ko da ya zamanto rashin lafiya ne wanda yake ba wani rashin lafiya bane babba, kamar mura ne misali, ko kuma tari, ko wani ɗan rashin lafiyan da ba a tunanin mutum zai halaka ko zai rasa ransa a ciki. Idan mutum ya saki matansa a cikin irin wannan hali, sakin ya saku. Ko kuma ya zamanto rashin lafiya ne wanda yake ana rinjayar da cewa mutum zai rasu ne a cikin irin wannan hali. Idan mutum ya saki matarsa a cikin irin wannan yanayi, shari'a ta ce za a kalli niyyar mutum a cikin irin wannan hali, a mai mu'amala da kishiyar abin da ya nufata. Misali, ya yi nufin ya sake ta ne a cikin halin rashin lafiyan da ya tabbata zai mutu, domin ya haramta mata, ya hana ta cin gado. To idan ya mutu a cikin irin wannan hali, za a ba ta gadon shi. Hakanan ita ma idan misali tana cikin halin rashin lafiya, sai ta bujiro da cewa ba ta buƙatan zama da wannan mijin, ta yi ƙoƙarin da za a zo a yi hul'i tsakaninsu, to wannan shari'a ita ma za ta duba niyyanta, sai a yi mata mu'amala da kishiyar abin da ta nufata. Ta yi ƙoƙarin a yi wannan hul'in ne saboda a hana shi cin gado, to ita ma za a ba shi gadonta idan ta mutu a cikin irin wannan hali. Wannan kacokat shine abin da ya shafi sababi na farko, sababi na alaƙa ta auratayya. Sababi na biyu cikin sabubban da kan sa mutum ya ci gadon mutum shine sababi na alaƙar 'yantarwa, alwala, a samu mutum ya 'yantar da mutum. To wannan sababi ne da kansa idan shi wannan bawa da aka 'yantar ya mutu, matuƙar bai da magada, to wanda ya 'yantar da shi ɗin nan zai ci gadon shi da sababin alwala. Malamai sun yi ittifaƙi akan cewa wanda ya 'yantar da bawan zai ci gadon bawan da aka 'yantar ɗin, amma kuma sun yi saɓani akan cewa bawan da aka 'yantar shin zai ci gadon ubangidansa da ya 'yantar da shi,
malamai sun yi saɓani akan haka, za mu yi bayani a gaba insha Allahu. Sai abin da ya shafi sababi na uku cikin sabubban da kan sa a ci gadon juna tsakanin mutum da mutum, wanda yake shine mafi ƙarfin sabubban nan guda uku, shine sababi na alaƙa ta jini. Alaƙa ta jini ko dai ya zamanto al'usul ne, ma'ana iyaye na mutum, ko kuma ya zamanto alfuro, su ne ainihin ‘ya'ya na mutum, duk abin da mutum ya samu na ‘ya'ya ana kiransu furo, ko kuma ya zamanto alhawashi, wa'inda yake su ne ƙanni, ‘yan uwa, ƙanni, shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai da kuma sauransu, wa'innan su ake kira alhawashi. Sai kuma abin da ya shafi zawul arham, wanda yake su kuma bayani akan cin gadon su wata gaba ce ta musamman, wanda yake idan muka zo kan shi insha Allahu ta'ala za mu yi bayani. To wa'annan sabubba guda uku su ne sabubba da kansa wani mutum ya ci gadon wani, ko dai alaka ta aure, ko dai alaka ta ‘yantarwa, ko kuma alaka ta jini. Idan muka kalli ayoyi na suratun nisa wanda suka yi bayani a kan batun rabon gado, za mu ga cewa sun dunkule wa'annan sabubban gaba ɗayansu, sai sababi ɗaya ne kawai wanda yake shine alwala, ba a ambace shi a cikin wa'annan ayoyi ba. Dangane da batun alaƙa ta auratayya, Allah maɗaukaki ke cewa walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakn min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. wannan bayani ne akan alaƙa ta cin gado tsakanin ma'aurata. Sai kuma alaƙa ta jini, wanda yake Allah maɗaukaki ya yi bayanin ta a wannan ayan cewa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn فإن كن نساء فوق 2 فلهن ثلث ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا faridatan min Allah inna Allah kana aliman hakima. Wannan aya ce da ta bayani dangane da alaƙa ta jini game da abin da ya shafi cin gado tsakanin juna. Sai kuma alaƙa ta ‘yantarwa, ita ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayaninta a cikin hadisi ingantacce cewa alwala'u luhmatun ka luhmatin nasabi. Idan Allah ta'ala ya kai mu a darasi na gaba, za mu yi bayani akan abin da ya shafi wasu abubuwa da kan hana cin gado tsakanin mutane, ko da an samu alaka ta auratayya tsakaninsu, ko alaka ta jini, ko alaka ta ‘yantarwa. Muna fatan Allah maɗaukaki ya cika mana ladan abin da muka faɗi na daidai, abin da muka yi na kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Sai mun haɗu da ku a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.